tana bibiyar mazaje a waje. Domin ana samun wannan matsalolin, wata mijinta yana sana'a a ƙasashen waje amma ya ba ta kulawa duk irin wanda take buƙata, ci da sha, tufatarwa, sannan ga kuɗi sai kaga tana nemo mazaje tana kawowa gida suna biya mata buƙatunta. Ko kuma wani ya tafi ƙasashen waje ko makamantansu ya je ya rinƙa neman wasu mataye na daban. To yanda za a yi a magance wannan matsalar daga yau, alfarman Manzon Allah, ka tafi lafiya lau, ka daina zargin matarka, domin wannan matsaloli ne da aure yake saurin mutuwa. Wani sai ka ji an kama matar nan da nan kuma sai a yi saki. To idan aka yi wannan, alfarman Manzon Allah, ko ina za ka tafi ka daina kokonto ko tararradi akan matarka bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Haka ke ma idan kika yi wa mijinki, to alfarman Manzon Allah, duk inda ya tafi kin daina kokonto a kansa, dan wata mace bata isa ta kusance shi ba, alfarman Manzon Allah. Za mu yi bayani ‘yan uwa, kafin mu yi bayani wannan kaifiyar mai girma ce, a taimaka a yi sharing saboda Manzon Allah, izinin sirrin a yi wa Annabi salati, mu kuma a yi mana addu'a. Masu buƙatar magunguna na cibiyarmu ta Al-Bayan Herbal Medicine. A cibiyarmu ta Al-Bayan Herbal Medicine muna bayar da maganin da suka shafi ɓangaren hawan jini, ciwon zuciya, ciwon ƙoda, ciwon hanta, kansa, kowace iri, sanyi kowanne iri, basir kowanne iri, kai har ma da maganin da lokaci ba zai ba mu damar mu bayyana muku ba. Masu buƙata wanda suke a ƙasar Chadi, a yi mana magana akan lambobinmu na ƙasar Chadi, ko kuma a same mu a Tukur Jami'a Kabir. Wanda suke a ƙasar Ghana za a iya samu a kasuwan Garba, ko kuma a yi mana magana akan lambobinmu na ƙasar Ghana. Wanda suke a Najeriya, a yi mana magana akan lambobinmu na ƙasar Najeriya. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, duk inda kake maganin cibiyar Al-Bayan Herbal Medicine zai same ka cikin aminci, alfarman Manzon Allah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiq illa billah, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Barkamu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayani yadda kaifiyar wannan aiki take. Za ka ga mutum ne ya auri matarsa auren soyayya, amma sai ya tafi ƙasashen waje ko makamantansu, ita kuma ta zo tana cin amanarsa. To yanda za ka yi a nan, kai namiji ka sami allo a rubuta maka wau kenan guda nawa, guda 9, sai ka yi tsarki da shi rubutun. Idan ka yi tsarki da shi, ka je ka sadu da wannan matar taka, alfarman Manzon Allah, babu wani namiji da ya isa ya kwanta da ita. In ko wani namiji ya ganganci ya zo ya kwanta da ita, to fa bai isa ya fita daga cikinta ba, ba zai fita daga cikinta ba. Malam, idan ana so a raba su, ma'ana ya fita daga cikinta, to sai a zo a rubuta wau ɗin nan, ma'ana wawun guda 7. Idan aka wanke rubutun, sai a sami abin da ya zama kamar kwarkwaro ko pipe mai kofa da yaka, to sai a sa a tsakiyar su, sai a zuba wannan ruwan rubutun, za su rabu da izinin Allah. Shi kuma namiji yanda za ki yi masa a nan shine, za ki rubuta nunun guda 9. Idan aka rubuta nunun guda 9, ke ma ki yi tsarki da shi. Lalle duk yanda za a yi, bayan kin yi tsarki ki yi ƙoƙari ki sadu da shi. To alfarman Manzon Allah, duk matan da ta kusance shi, al'auransa ba za ta tashi ba, za ta kwanta ne, ba za ta taɓa yin aiki ba sai a kanki. Idan ana so a karya, to sai a rubuta shi ma nunun 7, sai ki sake yin tsarki. Idan kika yi tsarki, sai ki je ki sake kwanciya da shi. Alfarman Manzon Allah, wannan abin da kika yi ya lalace. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, ba mun bayar dan zalunci ba, sai dan gyaran aure. Haza wassalam, na barku lafiya.